لله الأمر من قبل ومن بعد لما يدوك إن هن الله تبارك وتعالى كان جباني النسل ذاك سامو يقوم بأسه ونسلته تجينا مري ينا هن الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من الغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مو لقباتو وطن رمضان وطن الله أبنجي جياكيب وانا الأمة تمائكي صلى الله عليه وسلم دشي وطن الله أبنجي يا أيكتا wani abu a ciki wanda ba taba yin irin sa ba shine saukar da alqur'ani mai girma saboda ya zama abun shari'a ga wannan al'umma wanda ya kunshi abubuwa na shiryarwa da abubuwa na bambanta tsakanin abin da yake mai kyau da abin da bai da kyau wato wannan wata dai ba abinda za a faɗa a cikin fiye da abinda Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana mana shi cewa wannan wata Allah ya faranta azumi akan mu a cikin sa saboda mu samu tsoron Allah wato samun tsoron Allah ya kasance kamar tabbataccen abu ne a cikin wannan wata shine Ubangiji yana ce بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم Ubangiji madaukakin sarki yana kiran al'umma gabaki ɗayanta yana cewa ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda kuka yi imani ku kuma ya ku waɗanda suka yi imani kutiba alaikum siyam Allah Ubangiji madaukakin sarki ya faralta yin azumi akan ku wato ya wajabta yin azumi akan dukanku ko al'umma duk wanda sharadin ya cika game da shi kuma abubuwa na hani ba same su tare da shi ba kutiba alaikumus siyam am faralta akan ku azumi kama kutiba alallazina min qabli kama yadda aka faralta yin azumi akan al'ummu da suka gabata
ko da suke akwai bambanci wajen kwanaki daban-daban ne watanni wato lokuta su ma daban-daban ne amma mu musulmi wata na tara ga shekarar nan na hijira wato calendar na Islam watan tara a ciki shine ya wajaba Allah ya wajabta azumi akan mu a cikin sa kuma wannan shine lokacin shi kuma lokacin yin azumi a ciki tun da ketowar alfijir har zuwa faduwar rana shine abinda ya wajaba akan mu kuma kwanaki ko 30 ko kuma 29 daidai dalili daidai abinda dalili zai kawo sabani waɗancan al'ummu wasu an faranta a kansu kwanaki adadin su ya kasance 40 ko kuma fiye da haka kuma ƙasa da haka saboda haka mu namu wata na ramadana shine watan azumi kwanakin da zamu yi su gurgurdon abinda wato kaida za ta kawo in sha'ban wato ya cika 30 azumi ya cika 30 shikenan zamu yi kwana 30 kenan in kuma sha'ban yayi kwana 29 mu to zamu yi kwana 30 kenan to ko kuma in Allah ya kaddara sha'ban yayi 30 amma Allah ya so azumi ya kasance kwana 29 sai a yi kwana 29 domin kaidar musulunci cikin azumi ba za a yi la'akari da lissafi irin na taurari ko kuma lissafi na malaman wato tangim wato malaman astrology ba astronomy ba saboda haka Allah ubangi yana ce la'allakum tattaqun kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum an faralta shi akan ku saboda ku samu tsoron Allah wato saboda ku samu hasken da zai sa ku ji tsoron Allah tsoron Allah ka'idar sa ka kasance kana da imani cikakke cewa Allah yana nan tare da kai duk inda kake kar ka manta Allah ubangiji madaukakin sarki yana ganin ka duk inda ka kake Allah na da iko akan ka saboda haka duk abin da ka san zai dame ka ko ya cuce ka ko ya hal da kai din ka nisance shi komai dadin shi kai nisa da shi domin duk inda kake Allah kana tare da Allah mutum ko inda gaske ne yana tare da wani babban sa ba zai keta hurumin kasancewar sa tare da shi ba wato yana nan yana kallon sa yana ganin sa ba zai je aikata abin da Allah baya so ba to duk lokacin da ka iske kanka kana yin abin da bashi da kyau lokacin da mutane ba sa nan to in dai ka yarda za ka yi shi kasancewa imanin ka da Allah ba cikakke bane saboda haka magabata na kwarai sun koyar da mu cewa kullum ɗayan koi maimaita da harshensa kuma ya rige a zuciya Allahu ma'i Allahu nazirun ilai Allahu qadirun alai wa'innan kalmomi ka kasance kana tare da su muddin kana tare da su to lalle hasken tsoron Allah ya tabbata a zuciyarka imani da kasancewar Allah yana nan abu ne wanda yake farilla kan musulmi imani da cewa Allah ubangiji yana tare da komai tarayyar da ba za ta jawo masa lahani ba wadda ba za ta saba masifofin shi sifofin zatin shi ba abu ne wajibi akan mumini akan musulmi haka kuma kasancewar imani da cewa Allah ubangiji yana da iko akan ka duk inda kake yana sai maka wani abu zai iya yayi maka koda kana cikin ɗakin ka ka rufe kofofi duka dai Allah ubangiji yana tare da kai yana ganin ka kuma yana da iko akan ka idan wannan ya tabbata zuciyarka to lalle ka samu abinda ake ce masa tsoron Allah wato takawa domin ka'idoji na musulunci idan mutum ya balaga farkon abin da zai yi tunani tunda na tashi har na balaga din me nayi ko kuma tunda na balaga kafin yanzu da na farka daga wato baccin rafkanwa ko kuma baccin gafala tun daga lokacin da na balaga zuwa yanzu da na farka din nan menene abin da na aikata ayyukan alheri da ka aikata duka dole ka yi tunanin su in alheri ne sai ka gode wa Allah
idan kuma wayannan ayyuka cikin su abinda bashi da alheri a ciki to lalle lalle ka nemi gafara a wurin Allah ka tuba sa'annan kuma ka duba irin ni'imomin da Allah Ubangiji ya baka tun daga halittarka lafiyan da ka samu arzikin da ka ci ka sha ka tufatar da kanka da shi da sauransu wannan duk ya kamata ka tuna haka nan kuma lafiyar da ka samu bayan rashin lafiya ko kuma lafiyar da kake ciki tunda yake Allah ya kiyaye ka baka fara cikin rashin lafiya ba wayannan abubuwa duk ka gane su kuma ka gode wa Allah akan su saboda haka duk inda ka tarar kanka kana nan akwai abu fudu kana ciki ko kana cikin ibada to kaga lalle Allah ne ya baka ikon yin wannan ibada ko kuma Allah ya sauke ka kaska samu kanka cikin sabo to ga sannan wannan sabo Allah ne ya kawo maka to wajen ibada mai wajaba godiya wajen wato tuba abin da laifi ko kuma sabo mai wajaba shine tuba sannan kuma zaka iske kanka ko cikin ni'ima cikin jin dadi to daidai ne anan kuma in ko a cikin dadi ma ai shi ma godiya ne zaka yi ko kuma ka iske kanka cikin wani imtihani na rashin lafiya ko talauci ko su abubuwa nan kuma wajibi ne akan ka kai ka jure kai wa Allah hakuri kuma ka komar da lamari gare shi ka roke shi ya ije maka waɗannan abubuwa a takaice dai duk lokacin da ka iske kanka ko kana cikin ibada ko cikin sabo ko cikin ni'ima ko kuma kana cikin wato bala'i wayannan abubuwa duk fuskoki ne Allah yana azama bayan sa saboda ya su yi mishi ibada wanda ya rasanta ga wannan abu kana cikin biyayya to ka san Allah ne ya maki shine shahudul minna ka san Allah ne ya taimake ka ya fifita ka akan saura ya baka daman kai ibada ko kuma kana cikin sako to ka san dai Allah ya maka imtihani me ake nema a gare ka anan shine tuba domin abin da Allah ya riga ya zartar baka da ikon ka kankare shi sai dai ka koma gare shi shine ka tuba ga Allah in kuma ka iske kanka cikin ni'ima ne wannan ni'ima fa Allah ne ya baka shi saboda ka gode ma Allah akan ta wajibinka shine godiya haka nan in ka iske kanka kana cikin bala'i ko wahala to anan ka yi hakuri ka roki Allah ya ije maka wannan bala'i ka samu wato ni'imar sa na karbar addu'arka da sauransu shine yana ce kutiba alaikum siyamu am faralta azmi akanku kama kutiba ala allazina min qablikum kama yadda aka faralta azmi akan al'ummun da suka gabata la'allakum tattaqun saboda wato lalle ku samu tsoron Allah la'alla anan ba na shakku bane na yaqini ne lalle za ku samu tsoron Allah in kuna azmi ayyaman ma'duda don a cikin azmi Allah yana koya mana me yana koya mana wato samun damar hana kai daga abin da aka saba ko sabo ko kuma alheri ne kaga ka saba da ci ka saba da sha ka saba da duk wani abu na jin dadi amma a azumi idan azumi ya zo sai ka bari ka dure kai hakuri daga ketowar alfijir har faduwar rana to wannan darasi ne yana koya maka duk wani abu da ka saba da shi wanda yake ba daidai ba kana da iko in kai musulmin kirki ne musulmi nagari ne to kana da ikon ka bari da taimakon Allah za ka bari la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat azmin da Allah ya faralta shi akan musulmai gabaki ɗayan su kwanaki ne idayu wato kwanakin da kwanaki ne Allah ya kayyade su ko kwana 30 ko kuma 29 haka annabi sallallahu alaihi wasallama yace nahnu ummatun ummiyatun لا نحسب ولا نكتب الصوم هكذا وهكذا وهكذا واتو ازمن وانا 29 ko kuma 30 a takaice dai ma'anar hadisi mu al'umma ce wadda ba ruwan mu da rubutu ko lissafi kamar da sauran al'umman farisawa da roma suna yi a'a mu idan mun ga wata da ido zamu yi azumi idan ba mu ganshi in mun ganshi da ido kuma zamu bari zamu aje shi saboda haka yana ce mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 ku yi azumi idan kun ga wata ku yi sallah idan kun ga wata idan kuma
kun shakka to ku cikar da kwanakin sha'ban 30 sai ku fara azumi ko ba ku ga wata ba amma in kun gashi rana 29 wato yayi kwana 29 a sha'bana kun gashi to daidai kenan ganin nan kuma zai tabbata da wasu ka'idoji da malamai suka bayyana yanda aka ciro su daga cikin zantukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnoninsa da al'adar da ya bita a rayuwarsa shine idan mutum biyu adalai suka kawo mana labarin tabbacin wata a inda suke a inda muke za mu dauka in kuma jama'a da yawa ne sun ga wata za mu dauka idan kuma daga wasu wata wani wuri ne daban mutum biyu adalai suka gani suka kawo mana labari za mu dauka amma labarin ya zo ta hanyar mutum biyu adalai ne ko kuma ta hanyar jama'a masu yawa ne duka za mu dauka to shin ana iya dogara da kalanda a ciki shari'a ba ta ce mu dogara da kalanda ba tunda aka ce ka gani ka dauka ka gani ka aje to amma in an samu kalanda wanda tana lissafi daidai muna iya amfani da ita ta hanyar taimaka mu wajen fahimtar tafiyar da wata wannan ba laifi amma dogara akan ta kalanda wajen tabbatar da azumi gaba daya kuma a rubu da ganin ko kuma kallon sararin sama to wannan ba daidai bane saboda haka ban gani ayyaman maduda kwanaki ne kidayu faman kana minkum maridan duk wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya wanda ba shi da lafiya faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum duk mutumin da wasu kwanuka na ramadana kwanaki na ramadana suka wuce shi lokacin da shi bashi da lafiya ko kuma dai mutum rashin lafiya ta same shi a wata to sai ya aje shi ko kuma a tafiya ta same shi ya aje shi amma zai yi ranko zai biya a cikin kwanaki daban lokacin da uzurin shi ya gushe وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين ga wadanda suna iya yin azumi amma suna yana musu wuya sun ce za su bari to a farkon musulunci haka an ba su wannan ruksa amma yanzu babu ita don an shafe wannan hukunci وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين ga wadanda suna iya amma suna so su bari to za su iya su kiyar wato sukiyar kowace rana su fidda wato abincin miskini guda wato su yi shi to wannan an ije ba shi wa har yanzu hukunci dai game da mai ciki da wanda tana shayar da nono yana nan amma game da mutum haka lafiyayye babu shi sai dai azumi فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ wanda ya daure yayi azumi cikin uzuri to lalle wannan yafi alheri gare shi matafiyi yana so ya azumi to sai yayi azumi sai dan ya dauke shi ta wata hanya wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ina bin shi kan abin da shi yayi to wannan kam anan yafi mishi alheri yin azumi wato barin azumi yafi mishi alheri saboda bin annabi akan wannan sunna tasa domin mu an ce mana mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun amma duk da haka dai ku yi azumi din nan a cikin wajen in kamar uzuri tare da uzurin ka kai azumi din yafi maka alheri kai matafiyi kana tafiya kuma kai azumi cikin tafiya din nan yafi maka alheri da kun san yafi muku alheri da kun san alherin da za ku samu wajen yin azumi شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان تو وانا وطا نزاي أزمي الله يبين ناشي أفيلية شهر رمضان وانا وطا نزاي أزمي أشكنسا shine watan nan da ake kiran sa Ramadan shine wata na tara a kalenda na musulmi alladhi unzila fihi alquran wanda aka saukar da alqurani
a cikin sa a cikin dalalan 17 aka saukar da wani sashe na alqur'ani ko kuma a daren sa aka saukar da alqur'ani gabaki daya daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza Allah ya saukar da shi a can sama na farko ta annan kuma an ci gaba da saukar da shi kadan kadan har gabaki daya an saukar da shi cikin shekaru 23 فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ mutumin da duk mutumin da ya iske wato wata ya Ramadan ya iske shi a gida kuma an tabbatar da gani ta hanyoyin da muka fada dazu faman shahida minkumu shara duk mutumin da ya iske wata shi kuma yana nan gida lafiyayye ba matafi bane falyasum to ya azumi idan dan kawo masa labari wasu suna ce ai idan an kawo labari din nan da wani mutane duk ba yarda wasu wannan da yayi kadan da ka wasu ba sa yarda da labarin radio ko labarin jaridu ko kuma dai labari ta hanyar wato wayoyi ko kuma hanyoyin sadarwa na zamani to amma wannan duk ilimi ya ringayi waɗannan tunanuka na jahilci yanzu dai duk wanda ya samu labari ba zai ce a'a ba saboda duk mutumin da azumi ya same shi lafiyayye ne kuma yana gida to an kawo masa labari ko kuma ya tabbata a inda yake to yayi azumi waman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wanda kuma ya kasance bashi da lafiya ko kuma ya kasance matafiyi ne to wajibi ne ya bar azumi a lokacin kuma ya biya iran kuma cikin wasu kanuka daban ko kuma kwanaki daban yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usr to Allah yana son ku da sauki baya son ku da kunci shi yasa ya sauke muku lamari ya ba ku izinin ku karya azumi idan ba ku da lafiya ko kuma ku matafiya ne kun kasance domin haka din shi yafi muku wato sauki ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون زاكوي ازمي wato za abin nan ku za ku azumi kwanakin nan duka na watan Ramadan din saboda ku cika adadi biya kuma ya wajaba saboda ku cika kwanakin watan nan wal tukmilu iddata kuma don ku samu ranan idi ku yi wa Allah takbiri Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ko kuma Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd kama yadda dai limami ya shirya a lokacin da ana idarwa wala'allakum tashkurun saboda kuma ku gode wa Allah akan wannan ni'ima to ƴan uwa musulmi a wannan wata na Ramadana bashi wa musulmi ya bar wannan azumi saboda wasu lamura saboda haka ya wajaba wato lalle lalle ne a cigaba da azumi idan ya zo ana wato shi babba zai umurci ƴaƴansa ƙanana da iyalansa su yi azumi saboda a tashi akan wannan farilla ce na Allah kuma sunna ce na Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan wata kuma alhamdulillah musulmi duk inda suke suna fuskantar wannan wata da farin ciki suna fuskantar sa da himma da kuma sadaukar da kai tare da ikhlasi haka ana yin azumi ko ina da ko ina a duniyar musulmi farkon sa suna farin ciki da shi a cikin shi ana tuba ana yawaita ibada ana sallan tarawih ta qur'ani ana yin tahajjudi a cikin wannan wata har mutumin da bai taba yin tahajjudi zai samu daman yin tahajjudi a rayuwarsa ko da bai haddace qur'ani ba akwai mahaddata wa'anda Allah ya kaddara su a cikin wannan al'umma kuma Allah ya kara yawaita su a cikin wannan al'umma suna karatun qur'ani a cikin kwanakin nan duka sai a bi su a yi sallah tare da su a samu lada ladar wato tahajjudi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yana yin sa to ɗan uwa musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayanin sha'anin azumi falalarsa da kimarsa cikin dukkan fuskokin ibada Abu Hurairah radiyallahu anhu yace
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به لو أيكن أن أدم أيكيني ودى تداتي دشي تاكما تيشي سيد أزمي كتاي أزمي أكما تيسي فوفي ناني سبو داكا شيا يا كسنتين كمال واتحكي ناني سبو داكا نيكما زن ساكا مشي أكما ونن أزمي دواني كي ابن لادا باوي لادا أكا سابا بيا daga cikin ayyukansa in yayi daya a bashi goma ba haka bane wannan zan debe daga taska na wato na sakawa zan saka mishi da shi fa ana jini zan saka wato zan saka masa da shi shi azmin wasiyamu junnatun kuma ka sani shi wato azmi garkuwa ne wato Allah ubangiji yana nuna mana azmin nan in kana so ya zama garkuwa wadda za ta kare ka daga makaman shaydan to zai kare ka wato in dai ka dauka azumin nan hanya ce na kiyaye ka daga sabo kiyaye ka daga barin abin da ya wajaba akan ka ko kuma aikata abin da Allah ya hana to Allah zai taimake ka azumi ya magance maka wannan wahala zaka iya ka samu albarkar wannan saboda haka ubangiji yana ce wasiyamu junnatun azumi garkuwa ce daga duk abin da Allah baya so idza kana yawmu sawmi ahlikum idan ya kasance ɗayan ku yana azumi ranar da yana azumi to fala yarfus kada ya aikata wasu abubuwan da sun kamaci rashin kunya ko kuma abubuwan da ana jin kunyan fadin su a gaban mutane na abin da yana faruwa a tsakanin maza da matan su to wannan a cikin azumi ka nisance shi ba za ka kawo shi ba a cikin wasa ma wala yaskhab kar kuma kai ta ihu ba gaira a dalili kamar yadda wasu suna yi a kasuwa fa in sabahu ahad idan daya daga cikin mutane ya zage shi ko ya neme shi da zagi ko qatalahu ko kuma yayi fada da shi falyaqul yace inni sa'imun inni sa'im to ai ba faɗi da baki kurum ba ka tunatar da kanka cewa kana azumi karka mai da martani shi ya zage ka to karka zage shi ka tuna kai fa kana azumi kai fa kana azumi wallazi nafsu muhammadin biyade na rantsa da wannan ran muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana hannun shi wato na rantsa da Allah wannan raina take hannunsa la khalufu fami sa'imi warin bakin mai azumi أطيب عند الله من ريح المسك يا في دادي أورن الله دغا كانشين المسك واتو ترارين المسكي للصائم فرحتان شي مي أزمي ينا دا أبا بينسا فلنشكي بيوني واتو ينا دا أبو بيو كوكما قيلوكتان فلنشكي سبيو يفرح مزي ya rabbahu idan kuma ya sadu da ubangijin sa fariha bi sawmi zai farin ciki da azumin shi ba wai da aikin shi ba fa zai farin ciki da wannan wata wanda ya kiyaye shi da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala fariha bi sawmihi bai ce fariha bi sawabihi bai ce wai yayi farin ciki da ladan da ya samu yayi farin ciki daga baki da azumin da yayi da wannan siffa wanda ya kwatance kansa da ita alhali ko wannan sifa ta fi karfin shi bana hadisin nan Bukhari da Muslim suka ruwaito shi wasu ma su ruwaito tare da shi a cikin wata riwaya na Bukhari yana cewa yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli yana barin abincin shi da abin shan shi saboda ni wasiyamu li wa ana ajzi bihi azmi dama nawa ce wato azumi ya kamace ni ni kuma ni ne na lamince zan saka ma mai azumi da shi a kansa ni na san ladar shi wal hasanatu bi ashri amsal la wato aikin alheri kuwa ko ne daya yana da abin nan yana da goma sai dai mai azumi ana ninninka masa in an yi mishi goma sai a sake ninninka abun ya zama wato abin nan 70 70 ko an ninka ya zama 170 har ya kai dai Dubai to wannan shi azumi ne ake samu irin waɗannan abubuwa Allah ya taimake mu
bara muka ina muka tsaya ki surati zukhrufi to babu laifi a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وبنجي مدعوك كين سركي ينا بينا منا أتكوانا للتافي مي سركي مي جرما ولقد أرسلنا موسى بآياتنا حقيقة من أيكو النبي موسى عليه السلام دا آيو يمو abun karantawa wato at-taura kenan da kuma ayoyinmu na mu'jiza abun gajerwa abun ringyarwa sune mu'jizozi kamar hannu da yasa kafadar sa ya cire wato yasa abun nan hamatansa ya cire ta zama da farasol da walqiya har ma shi fir'auna ya firgita haka kuma da sandansa wanda da ita ya rushe wannan sihiri na micizai da ake nuna komfortunan micizai da wayannan masiyarta suka bayyana ma'ana dai Allah Ubangiji ya aiko da Musa alaihi salam da ayoyinsa saboda ya nuna wa fir'auna hujjojin cewa addinin sa gaskiya ne fir'auna ya tuba Musa ya je gun sa mala'ihi da kuma manya manyan mutanensa wato hakimai da shugabannin wurin da uzara'u da ministocinsa da mataimakansa duka Musa abun aikowa ne gare su so qiftawa dukansu gaba da kuma Allah ya aiko shi ga bani Isra'ila kansu to masu bi duk abin da Musa alaihi salam ya zo da shi na hana na cewa su bauta wa Allah shi kadai kar su hada shi da wani gunki a cikin ibada sannan kuma ya bayyana musu cewa Allah ya aiko tare da shi mu'jizozi manya manya saboda su rushe kaidin shaydancin fir'auna da waɗanda suke tare da shi kuma ya zo da waɗannan ayoyi kamar sanda kamar wato fari kamar abinnan kwarkwata da dai sauransu waɗanda Allah ya bayyana kamar jini da sauransu kamar yadda suka zo cikin suratul a'raf fa qala inni rasulu rabbil alamin da yazo gun sai yace musu ni fa manzo ne daga Allah ubangiji madaukakin sarki na zo ne daga Allah madaukakin sarki ni manzo ne gare shi zuwa gare daga gare shi zuwa gare ku فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ da Musa ya zo da ayoyin nan namu zuwa fir'auna da jama'arsa maimakon su tuba su yi imani su bi Musa su bashi wato jama'arsa na bani Isra'ila ya fita da su daga Masar ya kubutar da su daga bauta sai ga sunan suna ba'a suna izgili suna ma dariya akan abin da yazo da shi wama nurihim min ayatin illahi akbar min ukhtiha babu wata mu'jiza da zamu nuna musu face ta kasance ita tafi girma ga yar uwarta mun nuna musu abubuwa na kasa har izuwa na sama daga mafari har karshe ta duk kuma ayan da ta zo musu maimakon su yi imani sai su wato sai ba da ita ba ruwan su wa qalu ya ayyuha as-sahir du'u lana rabbaka bima 'ahida 'indaka innana lamuhtadun bayan dariya da ba'a da wasa suka ga abun gaskiya ne komai da komai ya zo ya same su kamar yadda Musa ya ga musu suka zorata sai suka koma akan yaudara
suka ce mu Imam Musa wa qalu ya ayyuhas sahir maimakon su ce ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabiyyu suka ce ya kai masihirci kai Musa ud'u lana rabbaka roƙan mana ubangijinka ba wai ka roƙan mana ubangiji ko ubangijin mu ba bima ahida indaka da alƙawarin da ya dau maka cewa idan mun tuba zai yafe mana wato ya ige mana bala'i innana la muhtadun ka roƙe shi ka ce masa idan ya ige mana wannan bala'in da muke ciki to za mu bika فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِذَا هُمْ يَنكُثُونَ da muka yi musu wannan bala'i muka dauke musu hukuma da ta same su na duk waɗannan ayoyin da Allah ubangiji ya ambata su a can kamar su tufan dal jarad dal qummal dal dafadi' dal dam waɗannan duka Allah ubangiji ya nuna musu su jini ne fare ne kwaduka ne da dai sauran abin da Allah ya azabu su da kuma tsufa ne na ruwa ya ambaliyar ruwa da dai sauran su suka tuba suka ce Allah ya ige musu to da Allah ya ige musu wannan bala'i ya dauke musu shi izahum yankun sai ka iske su suna warware alƙawarin su na cewa za su shiryu wanada fir'aun fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi lanharu tajri min tahti afala tubsirun fir'aun ya tara mutanen sa saboda sake fara yaudara ya tara su wuri guda yace musu zai yi musu lecture yayi lekin sa ya ce so jama'a fir'auna ya daga murya yayi kira cikin jama'ar sa qala ya qaumi yace ya ku mutane na ibtawa da wadanda suna karkashin su alaysa li mulku misra shin mulkin masar duk ba yana hannuna ba akwai wani shugaba ko sarki a duniya wanda ya kai ni tun lokacin fa an ce masa ai babu kamar ka babu irin ka babu kamar ka فرعون يتي أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار كما وإن تبكنا دقوقنا سنة تقدانا تشين كساتا كركش ملكنا وهذه الأنهار سجل من تحتي أفلا تبصرون باقا غني واتنن أبوبوا إيكو نند ألا يباني وقاسيتا نند ألا يبامو ko kuma dai kasaitan nan da na samu kasaitan nan da nike cikin ta da ni'imomin nan da nike cikin su akwai abin da zai tsoratar da ni ko girgiza ni a babu saboda haka ba ruwana da abin da Musa yana fada amana khairum min hadha alladhi huwa mahin shin ni ban fi wannan wanda yake abun tozartawa cikin jama'a me Musa me makamin sa ai bashi da wata martaba wata daraja cikin jama'a yanzu na tsaya wani abu ne shi kusa da ni suna ce masa ai babu kamar ka wala yakadu yubin bashi da wata daraja ba har ma bashi da mafasaha ina magana ba za a gane maganar sa ba wannan shi Musa bai yi ba lokacin da yana karami fir'auna yana shakkan sa tun farko ya ce ma matan shi wannan yaron da kika kawo shi ni ban yarda da harkokin sa ba lokacin jariri ne fa yana shan nono shi bai yarda da shi ba shi wannan yaro ba yaro bane shine aka kawo dabino da kuma abin nan garwashin uta aka gasa masa a gaban sa yana so ya dauki dabino da ya dauki dabino sai ya kashe shi sai ai dama na ga muku mutum ne yana da hankalin sa yana koyewa ne sai Jibril ya tura hannun shi kan abin nan uta ya dau uta ya sa baki ta kone masa harshe to tun daga lokacin ya rasa fasaha shi Musa alaihi salam to shi kuma nan yana zagin sa da wannan mutumin to zartacce wanda kuma magana ma bai iya ba wannan ne zai zo yake zai challenge da ni a cikin kasa ta a cikin ni'imomin da nake ciki falawla ulqiya alayhi asamiratun min dhahabin aw jaa'a ma'ahu almala'ikatu muqtarin iyakar ganin shi kenan ya ga dai komai darajar mutum shine ni'imomi na duniya
in dai mu san kun nan yi wani abu ne daga a can sama to a ga masa a saukar masa da mundaye na zinariya na zinari ya sa hannayensa ya tsaya a gaban mutane ba shi da ikon saukar da wato zuwa da mundaye irin wanda na fada saboda haka ni ba ruwana da shi aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtan in babu wannan to mala'iku su zo tare da shi su zo su ma su tsaya cewa su sun zo ne suna goyon ba Musa lokacin watakila mu ishara kuma bisu ko kuma kar mu bisu fastakhaffa qawmuhu fa aqa'u ubangiji yana ce ya raina hankulansu ya raina hankular jama'ar sa saboda haka suka bishi akan wannan shirme da hauka da yake fada da dimuwa na mulki da giyan da ya sha na mulki ko kuma buguwa na mulki innahum kanu qauman fasiqin ubangiji yana cewa su fa mutane sun kasance da mafasikai ne waɗanda ba sa biyayya masu fitane daga biyayyan Allah to abinda ayat tana nuna anan idan mutum dama can tushen imani da hasken wato yarda da Allah yana cikin zuciyarsa duk lokacin da aka yi mishi wa'azi ko an kira shi zai amshi kira kuma zai fahimta kuma zai shiryo amma mutumin da dama tsirar sharri yana nan a cikin zuciyarsa da rashin imani komai zaka ga masa sai ya fita ya bigire ya fita daga hanyar Allah saboda haka su wato suna bigira daga hanyar Allah masu fitaya ga Allah ubangiji madaukakin sarki don haka suka bi fir'auna kan ƙaryan da yake yi musu falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in ubangiji yana ce yayin da wato suka yi mana rashin biyayya rashin kunya rashin da'a rashin imani har mudun su ya cika a lokacin wai Allah ba za su iya su sa shi fushi ba sai dai fushi irin na hukunci shine na fassara shi da wannan lokacin da mudun su ya cika na sharri Allah ubangiji sai ya rama ya biya su daidai abinda suka aikata fa aghraqnahum ajma'in sai muka nutsar da su mun nutsar da su dukan su gaba daya shi fir'aunan da waɗanda suke tare da shi duk Allah ubangiji bayan ya tsira ya kubutar da Musa da jama'ar sa sai ya hada wato ruwa a kansu ruwa ya cinye su dukan su wato fir'auna da mutanen sa faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin Allah ubangiji madaukakin sarki yana ce sai muka sanya su sun zama abun koyi wato ga waɗanda suke za su zo bayan su masalan hu lajalnahum salafan sune magabata ga waɗanda za su bayan su wajen azaba wa masalan lil akhirin kuma buga misali ga wasu daban walamma ghuriba ibn maryam madalan idha qaumuka minhu yasuddun yayin da aka buga misali da annabi isa ibn maryama amma da shine misali abun koyi ga waɗanda sun zo bayan sa bayyana ayi hakuri a jure kamar yadda shi yayi hakuri ya jure ga sharrin da aka yi masa a zamanin sa sai kaga mutane ka kuwa suna hana mutane ga saurarin wannan magana ko kuma bin wannan magana wa qalu alihatuna khayrun amhu sun ce wato gumakan mu da muke bauta su lata da uzza da manata da hubal da na'ila da isaf da zal khalasa daud da suwa da yaghus da yaquq da nasr da makamantan su sune sun fi ko kuma wato shi Allah ne yafi ma marabuhu laka illa jadala basu kawo wannan magana gare ka ba basu gaya maka wannan abu ba face jidali cikin gaskiya wato jidali sabawa ayi kawo sabani tsakanin ƙarya da gaskiya da gangan bal hum qawmun khasimun dama su mutane sun saba da irin wannan jidali
إن هو إلا عبدنا أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. عيسى عليه السلام منزونينا الله النبي ناشي وبنجينا شيء إن هو إلا عبد النبي عيسى بيكسن شيبا face bawa ne na Allah tabaaraka wa ta'ala cikin bayin sa wadanda yayi musu ni'ima Allah ya mishi ni'imar annabci da manzanci kuma muka sanya shi ya zama limami abun koyi ga bani Isra'ila walau nasha'u laj'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun da muna so ne da mun sanya daga cikin ku wasu mutane su zama malaiku su zauna cikin kasa wato su shugabanci kasa kuma su zauna a kasa mai makon bashar mutane bani adama na yanzu wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarun biha wattabi'un ubangiji ya ce annabi Isa alayhi salam zuwansa a can ƙarshen zamani alama ce na tashin kiyama kada ku yi shakkan zuwan shi kada ku yi shakkan cewa shi alama ne na tashin kiyama kar kai shakkan zuwarsa kar kuma idan ya zo kai shakkan cewa shi alama ne cewa kiyama ta yi kusa wattabi'uni kuma ku bi ni ku duk waɗanda ina muku bayani haza siratun mustaqim aqida irin wannan ita ce ta hanya madaidaici ko kuma tafarki madaidaici ولا يصدنكم الشيطان kada kuma shaydan yayi wasa da ku ya fusgo ku daga hanya na shari'a innahu lakum aduwwun mubin ku gane shi shaydan maki ne wato maki ne a gare ku maki ne na baban ku da ma'uwar ku Hawwa iyayen ku nan shi maki ne gare to shi maki ne gare ku duk kai duk ɗan adam ma shaydan yana wato maki ne gare su ubada bin samid ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata addu'a game da annabi Isa ya kamata musulmi ya karanta yanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم روح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل على ما كان منه من العمل أو من عمل وأن حديثي بخاري ومسلم سسكر ويتوشي وأنفانيشي cewa da wannan addu'a Allah zai gafarta dukkan laifukan da za ta tambaye mutum a kansu saboda haka mutum ya haddace shi ya karanta shi kar ya raina walamma jaa Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikmati wa li ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fi ya inda Isa alayhi salam ya zo a zamanin wato abin nan Romawa a zamanin Herodota da yazo Isa alayhi salam da ayoyi bayyananu ciki akwai ayoyi na lingila da kuma ayoyi na mu'jizozi da yawa na warkar da marasa lafiya da raya mamaci mutuka dai doctor ya raya mamaci Musa Isa alayhi salam Allah da yake likitoci masu warkarwa suna da yawa sai Allah ya bashi wannan sifa keɓantacciya wato a keɓe yayi addu'a ya tada wanda yake mamaci ne ya warkar da mai kuturta da mai albarashi da dai sauransu walamma jaa Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikma na zo muku da kalmar gaskiya mai amfani bayyananna kuma na zo muku hikma da al ilmun nafi' wa ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fi na zo kuma don in bayyana muku haƙiƙanin abin da kuke sabani a cikin sa ku da Isra'ilawa waɗanda suke bin suna bin Musa alayhi salam na zo ne don in nuna muku ainihin gaskiya cikin abin da kuna sabani a ciki
fattaqullaha wa ati'u. To fa kuji tsoron Allah kuma ku bi ni, kuji tsoron Allah ku bi ni. Inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Lalle Allah ubangiji madaukakin sarki sarki shi ubangiji na ne kuma kuma ubangijin ku ne, wato mu ni da ku duka mu daidai a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ku bauta mishi shi kadai, ma'ana ku kadai tashi da ibada. Wannan shine hanya mafi daidaita ko kuma hanya madaidaici. Hada siratun mustaqim, wannan shine hanya ko kuma tafarki madaidaici ga ɗan adam duk gaba ɗaya wanda Allah ya halice saboda sa'ada. فاختلف الأحزاب من بينهم سي واتو رندنوني أبن نفي كنجوي كنجوي واتن دسنا أبن أنبا واندا سي سكا إيسا بانيس أسكانينسو سنكاس هادين كي دي إيسا عليه السلام أكان في إيماني دشي. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. كيتو كوكما أزابا ميسانني تبتا واتو أزابا ميسانني دهسارا ببتا تبتا أكم ودنن دسوك أمن جيدا أزابا ميسانني زافي سبو دزالين جيدا سوكي وكنسو. فويل للذين ظلموا أزابا ميسانني تبتا أكم ودن دكوان سوكا زالين جي كنسو دكافرشي دكوما شركة من أزاب يوم أليم. كيتونسو دكوان أزابا نرانا ميسانني. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون؟ To hal yanzuruna illa sa'ata, shin da kai abin da suke jira ne? Babu dama, muncin Isa ya zo kiyama tana dab da shi. Illa sa'ata an ta'tiyum baghtatan, sai dai kiyama ta zo musu ba zato ba tsammani. وهم لا يشعرون سوكو بسوساني با فنسي مقوانا أنا الله يتبكيمو يكيمو كما قبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بارك الله فيكم.